Nishadin Zuciya. Masu sauraro assalamu alaikum barkanku da wannan lokaci sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin nishadin zuciya shirin nishadin zuciya shiri ne da muke karantawa mai sauraro kayyatattun littattafan Hausa na shahararrun marubuta domin ilmantarwa fadakarwa har ma da nishadantarwa dake zuwar muku ta gidan radio garanti hasken al'umma mai yada shirye-shiryensa akan mita 94.7 a zangon FM wanda ni Fatima Abdul Kadir Kurawa zan karanto to har yanzu dai muna na a cikin littafin mu mai suna in kaki ji da masu magana ke cewa ba kaki gani ba wanda Zainab Lawan Brigade Mrs Lawan Kazaure ta rubuta Abokina wai me kake sauraro ne naga ka gwaggwabe kana kallon waya haka shafin YouTube na bude shine na kayataccen shirin nishadin zuciya tare da Fatima Abdul Kadir Kurawa kaga kuwa dole na saurara ayya abokina kai ma an so akai ka abaro ba ma kai kade ba da sauran al'umma to ku saurare ni jama'a sunana Baban Nura ina jan hankalinku da ku kula akan yan babakere da rubda ciki akan haƙƙin mallakar da ba nasu ba domin kuwa har zuwa wannan lokaci Fatima Kurawa ba ta da Nishafi a social media musamman ma YouTube da take dora karatuttukanta idan har shirin nishadin zuciya kake son saurara ko kike son saurara to kasance da ita a gidan radio garanti hasken al'umma mita 94.7 a zangon FM a dukkanin ranakun asabar da lahadi da misalin karfe 5 da rabi na yamma wayayyen mutum shine yake bin doka da oda wannan haka yake baban nura idan kunne ya ji jiki ya tsira idan masu sauraro basu manta ba a shirin mu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji tun bayan rabuwar Safina da Sulaiman sabuwar soyayya ce mai karfi Safina ta kulla da sabon saurayin ta Kamal ziyara ta musamman Safina ta kaiwa hajjiyar Kamal tare suka je da kawarta ta Nafisa tun daga harabar gidan suka ga bambanci da ziyarar da suka taba kaiwa gidan su Sulaiman kai ba ma iya gidan ba unguwar kanta da bambanci da ta su Sulaiman a unguwar Bampais Kamal suke zaune Gidan a kewaye yake da wata kayatacciyar katanga wacce furanni suka rufe ta lublub gidan katafare ne mai dauke da makeken gate kirar zamani tun daga harabar gidan Nafisa ta fara santin gidan tare da yiwa Safina barka da arzikin samun Kamal da kuma rabuwa da natacce Sulaiman basu karasa tsinkewa da al'amarin gidan ba ma sai da suka shiga cikin katon falon gidan kujerun falon kadai abin kallo ne banda kayan kallo na zamani dake falon a falon suka samu hajiyar Kamal din zaune tana jiran isuwar farar mace ce yar hutu da suke yin matukar kama da Laila kamar an tsaga kara hajiyar mace ce mai fara'a da son jama'a gaisawa suka yi cikin walwala inda take nan nan da su tamkar za ta hadiye su take ta sanya yan aiki suka cika musu gaban su da abinci kala-kala hadi da lemuka masu tsadar gaske kafin daga bisani ta bar musu falon domin ta ba su damar sakewa su ma su Laila barin falon suka yi domin su fasu damar cin abubuwan da aka tara musu abinka da yan mata yan kwalisa su Safina basu ci kayan da aka tara musu sosai ba don gudun kar a raina su daga nan kuma su Laila suka yi musu rakiya zuwa gidan Aunt Basma domin su gaisa da ita gidan ba shi da nisa daga gidan su Kamal din ne ya kai su a mota kafin daga bisani su dawo yi wa Hajiya Sallama a falo suka tarar da Hajiyar tana duba wasu kayayyaki dinkakkun shaddodi ne ready made galiloli masu sheki da kyau a jibki a gabanta bayan sun samu ri sun zauna ne Kamal ya ce Hajiya waɗannan kayan fa Hajiyar ta ce yanzu na tura driver ya karbo su a wurin kawata Hajiya Kubra ita ce take sayar da su shine nasa aka karbo min domin na dubawa bakin nawo ko Safina da Nafisa da ke zaune suka yi murmushi tare da su kuyar da kawunan su kasa wasu hadaddun riga da zani ta zabar musu shaddar deep brown ce ta sha dinkin sama wacce aka cike gaban rigar da zanin da shi Hajiya da kanta ta kara wa Safina da fadin ai kuwa kaga za su yi wa sarkar tawo kyau Kamal ya girgiza kai domin shi ma ya ga hakan dama jiki Safina ba daga nan ba inda wajen daukar kaya ne ta yi matukar kyau duk abin da ta sa matukar hawa jikinta yake yi daga bisani ya Hajiya ta kara wa Safina wata purple din dogon riga ita ma ta sha aiki na gani na fada an hada musu 19 ta arziki inda suka yi godiya baki daya wannan ziyarar ta yi wa Safina matukar dadi da Nafisa sun samu komai yanda suke so ba kamar lokacin da suka taba zuwa gidan su Sulaiman ba daga nan ne kuma Kamal ya dauke su ya mayar da su gida to karatun Safina yayi nisa sosai yanzu haka suna second
semester aji uku daga sun kammala za su shiga final ye jin ta take tamkar wata sarauniya domin ko tana ganin ta riga ta hada duk wasu abubuwan da mazan wannan zamanin suke so ga ta da kyau ga ilimi ga tsantsar wayewa da iya kwalliya sannan kuma ga kayan kwalliyar sun wadace ta na zamani dadin dadawa kuma ga alfaharin ta samu hadaddan miji wanda za su tsara rayuwarsa mai ban sha'awa a barkwatance kai gaskiya ta zo duniyar nan a sa'a domin komai yana tafiya cikin nasara rayuwar yanzu tana gara mata yanda take so yanzu babu abin da take so irin ta mallaki kamal har Allah Allah take yi ai bikin su ko ita ma ta fara rayuwa cikin daula zuwa yanzu hangenta na rayuwa da za ta shimfida a gidan kamal ne rayuwar cikin AC to me sauraro kaji yanda safina take da raguwar dogon burin da yake cikin ranta Allah ya kyauta a sati na biyu da tafiyar kamal Singapore aka kwantar da maman Nafisa asibitin kudi sam safina bata samu zama ba kullum daga makaranta take zarcewa tana taya Nafisa zaman jinyar mahaifiyarta su inna ma sun je sun duba maman Nafisan domin kowa kowa ya san yanda suke da Safina duk yawon su tare suke zuwa rawar kansu iri daya iyayen su iri daya tsiwar su iri daya haka nan yanga da ƙaryar ma duk iri daya ce dama Bahaushe ya ce sai hali ya zo daya ake abuta ranar Lahadi kasancewar babu makaranta a can asibitin Safina ta wune an nema Nafisa ke shaida mata cewar washe gari suke sa ran za a sallame su domin tunin Nafisa ta gaji da zama a asibitin san babu sakewa gashi kuma babu wasu ƴan kudade da suke shigo mata zaman ɗakin ne ya ishi Nafisa da Safina saboda ƴan dubiyar da suka cika shi hakan ya ba su damar fitowa harabar asibitin suka shimfida sallaya a bakin wata bishiya suka zauna dama ita Nafisa ko a gidansu ba kowa ne yake yi mata ba sai wanda yake da shi take hulɗa da shi sabanin Safina dake matukar kaunar danginta tana alfahari da danginta baki ɗayan su da mai kuɗi da mara kuɗi zauna suke suna hirarrakin su irin na ƴan matanci waɗanda yawancin hirar tasu ta samarin su ce samarin kuma ma na Nafisa domin ita Safina tunda ta samu kamal duk ta raina ajin kowane saurayi yanzu san ba sa burge ta a banza take ganin su ita yanzu ba ta da zance idan ba na kamal ba wayar da aka buko wa Nafisa ta zama ƙarshen hirar tasu haka ne ya ba wa Safina damar nazarin wata mujalla a kusa da ita mai lura da matsalolin mata a wannan lokaci aka yi parking din wata galleliyar mota a gefen su sam Safina bata kula ba domin hankalinta yayi matukar nisa a cikin karatun Nafisa ce ta zuba motar ido har ta manta da cewar ma waya take amsawa da mamallakin motar ya fito sai yayi musu sallama ya wuce suka amsa sallamar da kunnuwansa suka jiye musu Safina ta dago tana kallon waye mai sallamar yayin da Nafisa kuwa bata iya amsa sallamar ba sai kallon da tabu mai sallamar da shi har ya wuce yana cawayewayen Safina saboda muryarta da ta dauke masa hankali ga kuma fuskar ta da ya gani ta ƙara rikita mishi tunani bayan kamar mintuna biyar dawo hannunsa rike da wasu takardu daga hanyar gurin awan jini ya fito ko da yazo daidai inda suke sai ya sake musu sallama ganin Nafisa tana fama da wayar da take yi sai ya matso kusa da Safina yana fadin sannan ku da hutawa Safina na ta karatunta ko dago kanta bata yi ta kalle shi ba ita ko Nafisa tayi charaf ta amsa yau sannan ka kai ma tayi haka ne saboda yanda taga komai na jikinsa yana fadin naira ga kuma motarsa da za ta zama babbar shaida akan haka yana sanye ne da wata tsadajiyar shadda edition green da hular da ta amsa sunanta yana da matukar kwarjini da kamala gajin dadi da ya koye ainihin shekarun shi amma a kiyasce zai iya kaiwa shekaru 38 zuwa 40 daga irin kallon nazarin da ya lura Nafisa tana yi mishi sai ya ce sunana Alhaji Nura mai tama nazo karbar sakamakon test da aka yi wa mahaifina a jiya ku dubiya kuka zo har wannan lokacin kan Safina na kasa tana karatun hints din amma kunnuwanta duk suna sauraron abin da yake cewa cikin jin dadin kulawar shi gare su ne yasa Nafisa ta amsa masa tambayar da yayi musu no mamanmu ce ba ta da lafiya an yi admitting dinta a non female ward cikin tausayi yace eh yeah I'm sorry ko zan iya zuwa an ganta me zai hana in ji Nafisa sarkin karadi ta yi masa jagora yaje ya gaida maman sannan suka dawo wajen ya dubi Safina wacce da alama tana jin dadin karatun da take yi sannan ya maida hankalinsa ga Nafisa ya ce ina fatan yar uwan nan taki da yi ba ta da miji Nafisa ta taba baki ta ce actually babu to akwai wani mai matsayin a gurinta ya sake tambaya a karo na biyu Nafisa ta dan murmusa kafin ta ce babu ko ɗaya tana karatu ne yayi dariyar jin dadi kana ya ce kinan zan iya samu lambar wayarta abu mai sauki ma kenan in ji dai Nafisa nan da nan ta bashi lambar yayi mata godiya tare da zaro rafar 'yan dubu dubu ya ajiye a
gaban su tare da fadin to ga wannan asaya wa mama lemo Nafisa kuwa ta yi mishi godiya saboda dadin da ta ji har rakiya ta tashi ta yi mishi zuwa motar shi sai da ya shiga motar kana ya tambaye ta sunayen su da kuma kwatancen gidan su duka ta sanar da shi Nafisa na dawowa ta fisge mujallar hannun Safina wai shin ke yaushe kika zama bebiyar karfi da yaji ne ban sani ba Safina kina jina da mutum nan amma kika yi mana shiru to me zan ce muku naga tunda yazo nan yake ta faman bi na da kallo a'a Nafisa tace aiki dai ki gode wa Allah tauraruwar ki fa tana matakar harskawa duk inda kika shiga sai kin sato zuciyar samari yau din ma kada ki so ki ga yanda wannan shi ma ya rikice akan ki har na bashi lambar wayar ki da kuma address din ai kafin ta karasa Safina ta katse ta da fadin habba Nafisa ya zaki min haka yanzu da kika jajibo min wannan katan mutumin ya kuma zan yi da kamal kin fa san auren shi zan yi Nafisa ta ja wani dogon numfashi tare da kallon Safinar a kaskance ta yatsa na fuska to dan zaki aure shi shine me sai aka ce miki kuma ba zaki more rayuwar ki ba ko shi kamal din idan ya fita waje kin san abin da yake yi shikenan sai ki hana wa kanki sakewa kamar auren ki yake yi ta sassauta muryar ta tace haba Safina ke fa mace ce allurar cikin ruwa ce mai raboka dauka ki tsaya ki yagi rabanki Allah ne ya kawo miki shi har gida ai kowa da matsayin shi ke da ganin mutumin na aikin san ya sha kwana a rayuwar shi Safina ta fara sassautowa ita ma to amma kuma Nafisa ai na san zan samu duk abin da nake so a wajen kamal komai nake so fa yana yi min iya kokarin shi ai gaba da gabanta Safina wai aljani ya taka wuta shi fa kamal din nan dan mai kudi ne yanzu ga mai kudin da kan shi yazo shikenan sai mu zauna mu kiya gar raban mu Safina ta yi tsaki tace ke dai duk maganar ki kawata baya wuce kudi kuma duk wanda kike samu baya isar ki Nafisa ta kalle ta a kaskance ai dole ne yi maganar kudi domin su ne abokan rayuwa yanzu kuma makogi bai kidadi ba tunda har yanzu mai kudi ma ƙara neman kudin yake yi dan haka ka da ki yi wa kanki ki kwantar da hankalinki ki yagi rabanki kowanne ya kawo ki amshi kila ma duk cikin su babu mijinki wallahi cike da mamaki Safina tace kin manta kamal ya kawo kudin aure na saka ranar biki kawai ya rage a tsakanin mu Nafisa ta taba baki to shine me ai kawo kudi ba aure bane ya kamata ki nutsu dan gudun kada ki dawo kina nadama yanzu ba lokacin aure bane Safina haka kawai kina kan ganiyar ki tauraruwar ki tana kan haska zaki dai kushe kanki da wani aure kika san bayan kamal da Alhaji Nura koda wa Allah zai kara hada ki a gaba ya kamata ki yi karatun ta nutsu fa Safina nan da nan kan Safina ya kwance tace to aini ina tsoron haduwar kamal da Alhaji Nura domin ba karamin kishi gare shi ba tai tsaki da fadin auren ki yake yi da zai hana ki sakewa kuma ke bari zaki kowa ma ya san da zaman daya duk ina wayen naki da dabarar taki ta kara jan wani tsaki sannan ta ci gaba da cewar idan ni ce ke ga mai kudi da kanshi me zan yi da wani dan mai kudi kuma to da a ce Safina mai tunani ce masu sauraro ya isa a ce ta hankalta da Nafisa da kuma hudubobinta domin duk wanda ya ce zai baka riga ya kamata ka fara kallon ta jikin shi duk tarin samarin Safina babu kokwara guda daya duk abokan shiriri ta ne amma saboda son zuciya da san abin duniya sai Safina ta kasa fahimtar hakan haka ta dubi Nafisa ta ce ai shi fa kamal mahaifin shi mai kudi ne kuma gashi shine babban namiji Nafisa ta kara katse ta a karo na uku tafi can kina nufin kamal bai taba baki tarihin sa ba shi fa wa dan gidan Alhaji Lami da bane in ga ya miki gaskiya kawata mamaki ne ya bayyana karara a fuskar Safina tace ba dan sa bane ba kuma to dan wane ne Nafisa ta yi dariyar keta irin ta mugayen kawaye tace ashe ke zaman yan burumburun ma kuke yi da Kamal dan tabdi jan an kai ki an baro ki yarinya Safina tace ni ba wannan na tambaye ki ba amsa zaki bani to na samu labarin gidan ne tsaf a wajen antun mu kin san kaur maman su ce baba abinda bata sani ba game da su asalin mutanen ajin gine ma mahaifin Kamal yayin Alhaji Lami da ne tun yana karami mahaifin shi ya rasu daga nan ne da hannun Alhaji Lami da yake alhajin yana da mata ta kwarai sai ta hada shi cikin ƴaƴanta ta runguma hannu bibbiyu idan ba a fada miki ba ba za ki taba fuskanta cewa shi ma ba su suka haife shi ba mahaifiyar Kamal tana can tana auren wani a can ajin gi kuma har tana da wasu ƴaƴan don haka gwarcin wurki wa kan kiyamul layl domin Kamal ba shi da gadon komai a gidan sai dan abin da aka san masa ta dan yi shiru ko Safina za ta ce wani abu amma sai ta yi shiru haka ne ba ta tabbacin ta samu nasarar shawo kan kawarta don haka sai ta dora daga wajen da ta tsaya lokaci mai tsawo ta dauka tana nemar wa Alhaji Nura mai tama dama a wajen kawarta ta Safina rashin zurfin tunani shine babbar matsalar Safina a wannan lokaci nan da nan duka waɗannan hudubobin na Nafisa suka shiga kanta har ta nemi kaunar da take yi wa Kamal ta rasa domin dama can ba dan Allah ta gina ta ba
ikon Allah. To wai masu sauraro, shin wace ce ma Nafisa? Nafisa ta taso ne a gidan da sakaci da rashin tarbiya suka yi mugun katutu. Gidan da ake zama irin na ƴan marina kowa da inda ya kalla. Mahaifin sarkakken dan boko ne zalla wanda yake gudanar da rayuwarsa akan bature. Babu ruwan shi da batun tarbiyar ƴaƴansa yana ganin tunda yanzu a karni na 21 muke. Karnin takurawa yara ya wuce. Lokaci ne da za a ba kowa damar ya gudanar da rayuwarsa yanda yake so. Babu ruwan shi da irin rayuwar da yaro yake yi tunda shi dai ya ajiye komai na bukata a cikin gidan shi. Shikenan ya gama a ganin sa. Shi dai babban burin sa bai wuce ƴaƴansa su mai da hankali akan karatun boko ba ikon Allah. Mahaifiyar Nafisa kuwa irin matan nan ne da suke yi wa aure rukon sakainar kashi ita bata zauna ta kyautata zaman aurenta ba sannan kuma bata bar mijin nata yayi wani auren ba. Yana da aqidar auren mace fiye da guda daya sannan kuma ita ma bata bashi damar ya karu hakan ba sai yadda ta yi da shi. Kasuwancin kayan mata take yi kama daga kansu tara kayan kwalliya da kuma sarkokin daham. Kasashe daban-daban take zuwa domin siyo kayayyakinta sannan kuma koda tana gida ba mazauniya bace kullum a tafiye-tafiye take. Daga bukukuwa sai tarukan kungiyoyi nasu na ƴan kasuwa mata bata san a wani hali ƴaƴanta mata suke ciki ba tsakaninta da su sai dai a waya. Wani abin mamakin ga waɗannan iyayen shine yanda hankalinsu yake kwance ganin sun bar ƴaƴan nasu a hannun ƴan aiki zato suke ƴan aikin za su yi musu tarbiyar da suka kasa. Cikin yaran duk wanda ka gani da tarbiya to duniya ce ta masa amma ba iyaye ne suka zauna suka yi mishi ba. Wannan ce damar da Nafisa da ire-irenta suka samu a gidan suke abinda suka ga dama babu mai kwabar su. Tabbas masu sauraro musamman iyayen mu mata akwai tarin hatsari mai girman gaske a duk lokacin da wani uba ko uwa ke kallon dan su ko ƴarsa a matsayin wacce ta san abin da ya dace har suka bar ta tana gudanar da rayuwarta ba tare da sanya idanuwansu ba. Allah ya sa ku rike kiyukan da aka baku ya kuma baku damar sauke nauyin da Allah ya dora muku. Allah ya shirye mu baki daya. To wannan kenan. Tun daga wannan hudu ba ta Nafisa Safina ta saki jiki da Alhaji Nura mai tama ta dauki shawarar ta biye masa ta yagi rabanta amma ba auren shi za ta yi ba duk da tarin dukiyar da ya mallaka saboda yana da iyali matarsa ɗaya da ƴaƴa uku. Ita kuma a tsarin ta babu auren mai mata saurayi take so wanda za su shimfiɗa rayuwar auren su tun daga tushe ba rayuwar da wata ta riga ta kafawa ba. Tsananin kishin da take da shi ne ya hana kuɗin shi ya rufe mata idanu. Alhaji Nura babban kusa ne a gwamnati haka kuma ɗan kasuwa ne da yake fita ƙasashen duniya daban-daban. Zuwa yanzu daga shi har Kamal babu wanda take jin za ta iya aure saboda a yanzu haka Safina ba ta fidda ran nan gaba za ta iya auren gwamna minista ko wani babban basaraki ba shi yasa take bin Alhaji Nura sannu domin ta finciki moriyarsa. Ta fahimci shi din da gaske yake domin tun haduwarsu ta biyu ya fara bijiro mata da maganar san aurenta tun da shi ba yaro bane. Bai ga dalilin da zai tsaya yace yana wata soyayya ba Safina ƴar duniya ce nan da nan ta kallalleme shi cikin kissa da hikima ta nuna mishi ai laifin ba nata bane. Matsalar na mahaifinsa ne sai sun kammala karatun jami'a sosai sai yayi musu aure har ma da ce mishi ya bari za ta yi kokarin shawo kan mahaifin nata. Da haka dai da sauran dadadan kalamai na yaudara ta yaudare Alhaji Nura mai tama ya danka mata dukkanin yarda da amanar sa Allah sarki. Burin shi kullum bai huce na mallakar Safina ba idan har ya same ta ya san ya gama sa'ar aure don haka ta same shi yanda take so. Wani lokacin idan ta ga yanda yake yi mata barin kuɗi sai ta ji kamar ta aure shi amma idan ta tuna yana da mata sai ta fasa domin ba ta dauki lamarin kishin wasa ba sannan kuma tana hangen za ta iya samun wanda ya fi shi a nan gaba. Wannan shi Bahaushe yake cewa ganin hadari ya sa kai wanka da kashi. To yau ma da yamma tana zaune tana gyaran faratanta Alhaji Nura ya kira ta da ganin kiran nashi ta yi murmushi ta daga kiran tare da kare wayar a kunne tana magana cikin yauki yanga har ma da tsokana. Alhajin Allah barkanka da yamma ko dai ba shi bane. Daga ɗaya bangaren yace a zaton ki wane ne ko dai an yi min kishiya ne. Dariya ta yi tare da rike baki tamkar yana ganin ta cikin kissa ta ce wane ne da wannan danyen aikin Alhaji ai duka ma mai zuciyar babu ta inda wani zai samu gurbi ya shiga. Yayi dariyar nishadi irin tasa ta manyan masu kuɗi yace dadi na da ke akwai dadin baki Safina baka yarda ba kenan Alhaji ta tambaya. Ni na isa na ce ban yarda ba kin san ni ma tawa zuciyar tana gare ki sai yanda kika yi da ita don haka ma nake so ki nada ni sarautar zuciyar ki na zama sarki mai jan ragamar ta ba wazir ba. Safina ta yi wata dariya cikin kissa da kisisi na ta ce au a cikin zuciyar har da wani sarki da waziri. Alhaji Nura ya amshe da sauri ya ce imana
A cikin zuciyar kowace mace akwai sarki da waziri. Cikin samarinta akwai wanda tafi so shine sarki, me biye masa kuma shine waziri. Dariya tayi tace ba kowace mace ba, domin ni sarkin kawai nake da shi, bani da waziri, kuma kai ne sarkin. Wani dadi ne ya ji ya shiga ran shi saboda yanda ta wasa shi. Kawar da wannan hirar ya yace, to yanzu dai ya aka yi, me kike yi a daidai wannan lokacin? Nan da nan dabara ta fado mata tace, ina shirin fita ne. Please kada ki fita, ki jira ni yanzu ina zuwa, ina kan hanyar zuwa gidanku yanzu ma ina mota na kira. Cikin tsokana tace to naji amma kar ka wuce mintuna 20 idan ka wuce haka ba za ka same ni ba domin ina da uzuri babba jikinsa yana rawa yace please a dubi darajar soyayya ayi min afuwa kar a tafi a barni ina so nayi rakiya ne tai dariya tare da kashe wayar ayalaji nura bai kai ma minti 20 din ba ya iso tayi kwalliya sosai kamar fitar za ta yi tace barkanka da zuwa yawa ai na zata harkin fita ina ta Allah Allah na zo na ganki domin bana son a rinka kalle minki gara ni na kai ki duk inda zaki je wai ma zaki je ne haka ta dan jujjuye ido tare da kalallame baki cikin kissa tace just dama shafan zan je nayi duk mayika na da turarruka na sun kare ya bude mata motar yace shigo mu je in taya ki zaba ta shige tare da rufe kofar shi kuma ya ja motar suka tafi irin rayuwar da Safina take buri kenan wani ka ta fara shopping mall ya kai ta tare da bata damar ta zaba duk abin da ta gani yayi mata take so mayuka da sabulai da turarruka da take amfani da su kawai ta dauka sai mayikan gyaran kai da shampoo da hand cream ganin ta dakata da dibar kayan ne sai Alhaji Nura ya dauki wani sabon kwandon ya zuba duk abin da ya ga yayi masa ita kuma tana biye da shi tana murmushi cikin rashin sa'a kawai sai Kamal ya isa harabar mall din kofar shiga cikin ka ta fara shagon shi da baya kasar dawowar sa kasar kenan ko hutawa bai tsayayi bai dauki mota domin ya yi wa Safina siyayya kasancewar bai samu damar yi mata tsarabar a can ba shigar sa mall din ke da wuya ya sanya kansa a layi na farko ko kawai yayi arba da Safina tare da Alhaji Nura rike da wani kwali suna dubawa purple din shaddar da momin Kamal ta bata ce a jikinta amma duk da haka bai ga mai yarda wa kansa ita ce ba so yake ta juyo ya ga fuskar ta domin ya ƙara tabbatarwa ai kuwa kamar wacce aka ce wata juyo tana juyowa sai ta ga Kamal a tsaye kikam yana kallanta kamar an dasa shi tsoro da razani ya cika ta ta saki kwalin dake hannunta faduwar kwalin ce ta saka Alhaji Nura ya juya inda ya sunkuya ya dauko kwalin sai dai bai abin da ya faru ba saboda Kamal din tun ya fice da sauri suna hada ido ya tabbatar ita ce sai ya fita a fusace fada mota da gida zai koma amma sai ya zarce gidan su Safina saboda abin da ba zai taba lamunta ba kenan akan me za a hada soyayyar shi da ta wani ko fitowa bai yi ba ya zauna jiranta a cikin mota turka turka ba a dade ba sai ga Alhaji mai tamaya ajiye ta ya baiwa yara kayan suka kai mata gida suka yi sallama kana ya juya ya tafi ita kuma ta tafi za ta shiga gida ganin Kamal jingina a jikin motar shi yasa tayi turus domin bata zaci ganin sa yanzu ba abinka da wacce ta san halin su nan da nan ta gyara fuskar ta ta nufe shi da fara'a barka da dawowa mutanen Singapore dazi shine na hange ka amma wai kafin na yi maka magana tunana ne me ka na rasa ina ai kafin ta karasa kallon da yake yi mata mai cike da tsarguwa ne ya sanya ta dakatar da maganar ba tare da ta shirya hakan ba hakan ya bashi damar cewa dama abinda kike yi kenan idan bana kasar wane ne wannan da na ganku tare da shi aboki na wai me kake sauraro ne naga ka gwagwabe kana kallon waya haka shafin YouTube na bude shine na kayataccen shirin nishadin zuciya tare da Fatima Abdulkadir Kurawa kaga kuwa dole na saurara ayya abokina kai ma an so akai ka a baro ba ma kai kade ba da sauran al'umma to ku saurare ni jama'a sunana Baban Nura ina jan hankalinku da kukula akan yan babakere da rubda ciki akan haƙƙin mallakar da ba nasu ba domin kuwa har zuwa wannan lokaci Fatima Kurawa ba ta da wani shafi a social media musamman ma YouTube da take dora karatuttukanta idan har shirin nishadin zuciya kake son saurara ko kike son saurara to kasance da ita a gidan radio karanti hasken al'umma mita 94.7 a zangon FM a dukkanin ranakun asabar da lahadi da misalin karfe 5:30 na yamma wayayyen mutum shine yake bin doka da oda wannan haka yake baban Nura idan kunne ya ji jiki ya tsira Toma
masu sauraro anan muka kawo ƙarshen shirin namu na nishadin zuciya a karatun littafin namu mai suna in ka kiji da in magana ke cewa ba ka ki gani ba wanda Zainab Lawan Brigade Mrs Lawan Kazaure ta rubuta yazo mai sauraro daga nan garantee radio hasken al'umma mita 94.7 zangon FM a madadin mashirin shirin Ahmad Tijani Lawan da shugaban sashen shirye-shirye CUD Isa Jibrin Biti sai wanda ta tattara mun sauti kuka ji shirin ga da dausha Fa'atu Jibril Daurawa ni da na karanta Fatima Abdul Kadir Kurawa nake cewa ku kasance da mu domin jin mu da wani sabon shirin ma assalam